ba ta gani kin harbi mutane amma kuma baki ce musu ba? Dakata malam, ka bar idan harbin ya same ka sai ka yi magana, ka ji ko? Wai ku ba ku ji haƙuri bane da komai aka yi muku sai ku yi magana? Amma da ganin ku jeje su ne a makarantar nan ko? Arewa Gida Media ke gabatar muku da sabon shirin gasar masoya series drama. Wai in tambaye ki mana, wace ce ke kuma ke yar gidan waye da kike aikata irin wayannan abubuwan a makarantar nan ba a kore ki ba? Kora? Gasar masoya series drama. Ke samu dakata? Ya za ki rika bibiya ta? Wai ana soyayya dole ne? To bari ki ji in gaya miki. Idan kika sake yi mini haka, sai na yi miki abin da baki taba tsammani ba. Idan kuma ba haka ba, jikinki zai gaya miki. Gasar masoya series drama. Sai na ga kamar kin sanyi, ko dai akwai wani abu ne. Ta fara sa'insa ta kare da sa. Labari da tsarawa Salisu Muhammad. Wani irin walakanci ne kina takawa mutane wurin? Kai malam dakata ba a yi min tsiwa. Ka ji ko? Let me turn with your boss. Samar da shirin da ɗaukar nauyi Arewa Gida Media. Idan ka sa aka kore shi a makarantar nan, bai san mafita ba. Ka ci sa. Kana tunanin kayi nasara ne da har za ka samu damar zama ka yi karatu? Ko kaɗan, don yanzu aka fara. Ina son mara tsoro. Amma fa gasar akwai hatsari. Kada ka yi wasa da wuta don zaga ƙona. Yanzu rashin mutuncin ya kai da zagin malaman makaranta? Har da ma shugaban makaranta? To yanzu nan takarda muka rubuta. Kuma sai mun kai ma shugaban makaranta. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ku taimake ni. Wallahi idan aka kore ni a makarantar nan abba na sai ya kusan kashe ni. Gaskiya ni mutum ne mara jin magana. Kin gane ai. 2 1 Kai malam dakata. Ta fara sa'insa ta kare da sa'insa. A hankali ya kawana ta shiga